abokina ƙaunar ta ba za na fasa ba. Abokina ni Fatima ta shige raina, kullum ina je gurin aiki hotonta na a gefe na. A cikin san Fati na zurfi ƙaunar ta damƙe ruhina. In ba Fati a fanni na soyayya ba za na yafe ba. Akanta nake ta yin sauko da kun ƙaunar ta na ɗauko, abadan ba za na sauke ba. Kamin ta ka gane zance na da ita na tsara komai na, a raba ni da zara kai cona duniya ba za na zauna ba. Tabbas kai ɗin akwai nera ka samu wata, in ka duba kalar shiga ta Fati ce mai kama da ita. Domin su ma gidan nasu ba nera ka fahimci kalmata. In ka miƙon Fatima ka kare ni ka ji dan baba. Akan kauna matsala ne ka ji zo zauna, ka ziyar da muke da mai sona. Na bata dukan tunanina ta amsa min mafarkina, ta karɓa ni da ita kauna abadan ba za mu ware ba. Abokina ji kai shiru na furta ba, a batun Fatima kai shiru ni samsam ba za na bada ba. Asular ƙaunar ta na yi jinya, tausayin kakanta ba na ji. Aboki daure tuna baya, wannan zancen ba ni san inji, ba ni san inji, ba ni san inji. Kamin afuwa abokina ta harban. Fatima ce mafarki na ƙaunar ta ba za na fasa ba.